Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ina yin kokana ne akan game da wayanda an hana musu sana'ansu musamman na jihar Borno. Gwamna Professor Babagana Umar Zulum gaskiya wasu garuruka ma suna yabon ka ballantana mu da muke ciki. Allah ya barka, Allah ya kara ma daraja, Allah ya barka, Allah ya sa ka ci gaba da yi mana jagora. Gaskiya abun nan musamman na matasa wanda aka rike musu sana'ansu na bola, jari bola, gaskiya abun nan mai girman gwamna, abun nan kukanmu muna ta mika ma. Gaskiya a duba musu, ko da ba wannan sana'an ba ya kamata a samo musu sana'an da za su yi, musamman wanda ka rike mishi sana'a fa ba zai yiwu ka bar shi haka ba. Ka samu ka san inda za ka yi musu, kai ka san dalilin da ya sa ka hana su. To gaskiya ka duba su da idon rahama, ka yi musu kokari, ko da ba wannan sana'an ba ka ba su kudin zari wanda za su kama wasu sana'a. Suna da 'ya'ya, suna da yara, suna da mata. To musamman matasa in ba su da kasuwa ba zai yiwu zaman nan ba. Mu yanzu zaman gidan ma ya gagare mu, muka fito nema garin mutane. Ba so mu bane mu fito mu bar kasanmu mu zo wani kasa, dole ne ya cire mu, ba inda muka iya ne. Amma wayanda suke nan cikin ba su samu daman fitowa ba kuma aka rike musu sana'a, gaskiya abin nan ka duba su, gaskiya ka waiwayo su.